yanzu wannan lita nawa ne wannan? A dala 20 tamu. A dala 20 tamu ta Nijar. Kyau bro. To mun kuma Nijar litir din ma ya kai man kusan 100 ba wani abu. Ina bidon na litir 20 nan. Jini uku aka cika shi. Jini uku. Ina taɓa zuwa mun ka cika shi mun zo. Kyau bro. Yo mun kuma Nijar. Ba ma wani abu da shi wai wanki kilo ruwa wani. Gaskiya kam yo mu Nijar gaskiya jarkan ma ai ta kwashi jika 10 ma ko. Muna. A da. Ka goma? A da. 20 da wani abu kana nan da wani abu za ka saya. Ka 20 ne wannan. Kyau bro. Ko shi ne 300 da wani abu kudin nan. 300 ba goma. Tabbi da. Kuma kun san kamar shi ne. An sha da mu wallahi. Wallahi an sha da mu.